Barka da zuwa zauren nishadi TV. Mawaƙi Hamisu na shirin sakin sabon bidiyon waƙa a karo na farko tun bayan nasarar da ya a waƙar jaruma da ya saki bidiyonta. Sai ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Amma mai sauraro, idan wannan shine karo na farko ka shigowa wannan tasha tamu gawurtacciya, kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararawa. Da zarar mun ɗora labari ko bidiyo za mu sanar da kai. Tun bayan sakin bidiyon waƙar jaruma ake ta dakon wata sabuwar waƙar da jarumi Hamisu duba da yadda ya yi matuƙar nishaɗantar da 'yan kallo a waƙar jaruma, wacce a yanzu take da makallata sama da miliyan 3 a yanzu haka. Mawaƙin na shirin sakin wata waƙar sabuwa. Ko da dai mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama na sauraro, amma fa tun da ya yi bidiyon waƙar jarumar mata bai sake sakin wata waƙar kallo ba, inda waƙoƙin da ya yi na sauraro sun haɗa da kalmar so, alkhairi, yadda kunne ya ji, da kuma wacce saki a kwana-kwanan nan mai suna masoyi majinyaci ne. Haka kuma ya yi waƙoƙin biki guda biyu, ke kika ce kina so da kuma ranar farin ciki. Wasu na gani ne cikin sababbin waƙoƙin nashi zai yi bidiyon ɗaya daga ciki, ko kuma a tsofaffin waƙoƙinsa da bai riga ya yi musu bidiyo ba har aka yi bidiyon waƙar jaruma. Wala Allah kuma sabuwa ce da ba a taɓa jinta ba zai yi bidiyonta. A yammacin yau ne dai abokiyar aikinsa wato Mummy Gombe ta wallafa wani 'yan gajerun bidiyo da kuke gani a farkon rahoton, wanda ya nuna ana kan aikin ɗaukar waƙa ne ta mawaƙin Hamisu, sai dai bata saki sautin bidiyon waƙar ba, wanda hakan ya bar cece-kuce akan masoya. Washin wannan wace waƙa ce ake ɗauka?